Yadda na ci yayan Bushira a zauren gidansu Bushira. Wannan bayani ne akan yadda na ci yayan Bushira a zauren gidansu Bushira. Kuma ina so masu sauraro na su gane cewa a cikin wannan labari da nake bayarwa zan ba da bayani akan ma'aurata, wanda idan kuka zo kuka samu wani abu yadda ya daidai da abin da zai ingantar da zamantakewar auratayyar ku, to ku ɗauka kyauta na baku akan darasi. Amma idan har kuka zo ba ku ci gaba da abin da wannan ya yi muku wannan ba, sai ku ɗauke shi kawai a matsayin darasin rayuwa ku ce gaba. Kun fahimta? Yadda na ci yayan su Bushira a zauren gidan su Bushira. Wato yayan Bushira ya kasance kullum yaya, wato idan zan fita Allah ya halitta ni da manya-manyan nonuwa, alhamdulillahi masha Allah ina da su. Manya-manyan nonuwa dai iya gurgudo, masu tsayayyu kuma masu tsone idon matsaurata. Ranar da na fara zuwa gidan su Bushira, nan da abin ya fara faruwa. Na je gidan su Bushira sai yayi ta kira ta yace ta kawo mishi ruwa. Sai mamu su Bushira ta kira Bushira ta ce ta zo ta dauko mata kwano a kicin. Kawai sai Bushira ta ce to don Allah ki dauki ruwa ki kai ma yayana mana. Kuma gashi yana ta faɗa sai ce to yayan mu bari in kawo maka ruwa. Haje na tsuguna zan mika yayan mu ruwa, sai yayan mu ya kalli nonuwa na a tsatsaye. Na manta irin rigan nan ne da rasa irin shi show me your breast din nan shine a jikina. To yayan mu da ya ga abubuwa garin karɓar ruwa sai ya saka hannunsa ɗaya ya matso nonuwa na irin am so shock haka, irin na razana saboda ban yi tunanin cewa yadda yayan mu yake tsatsare min ido ne da Bushira ba zai iya yi min wannan abin. Kawai sai na ga yayan mu ya saka hannu ya matso nonuwa na irin, sai na ji gaskiya kusan fa Allah ya halicce ni nima da irin saurin ɗaukan caji gaskiya irin sosai ɗan nan. Kawai sai na razana na kalle shi haka sai na ga ya kashe min ido. Aka ci gaba wata rana kawai nazo zan shiga gida sai yayan Bushira yayan mu yana fitowa. Kawai sai muka ci karo da ni da yayan mu a zaure. Cin karo da muka yi na koma baya a tsorace, a tunani na zai wanke ni ne da mari. Sai na ga yayan mu ya ƙara janyo ni gaba, sai ya ci gaba da matsi donuwa na ya shashafa su. Sai ce kai gaskiya kanwata kina da manyan kaya. Sai na ce yayan mu bana so. Yayan mu fa bai san cewa gaskiya ana an taba cina ba, kuma gaskiya ina da sha'awa sosai. An taba cina a lokacin da muka sadu da yayan mu, an taba cina kamar su 4 haka. To amma gaskiya na daina shi, ban sake barin wani ya cani ba saboda tsaro, ba don tsoro ba. Amma da yayan mu ya min wannan kamu yadda yake shafa nonuwa na, gaskiya sai nake jina cikin shauke irin sosai dan nan. Ya ce gaskiya kanwata kina da nonuwa sosai. Ƙarin sai na nuna mishi kamar yaya. Sai kawai na fuske na shiga cikin gidan su Bushira. Aje wata rana na fito da yamma zan zo gurin Bushira, sai na gamu da yayanmu yana tsaye a kofar gida. Na zo zan shige sai ya ce kanwata zo mana. Sai na ce na'am yaya, sai na gaishe shi. Da na tsuguna na gaishe shi sai ce zo ki dan mun wani aiki a ɗaki na mana. Sai na ce a'a yayanmu gaskiya ina sauri ne ba zan je gurin Bushira da su take jira ni. Sai zara mun ido ya ce to da ni da Bushira waye a gaba? Na ce kai ne. Ya ce to wuce. Sai na wuce na shige gaba na shiga ɗaki. Da na shiga ɗaki sai ya ce kai yayan mu dare fa yayi, saboda yanzu ina so in koma. Ya ce Bushira ba yanzu fita za ta yi, ke ma babu inda za ki je, saboda haka zan je gida in faɗa a gida cewa na saka ki aiki. Sai na ce a za a yi min faɗa. Sai ya ce to shige ɗaki. Da na shiga ɗakin sa fa a zaure yake. Shi sa ya ce muku yadda na ci yayan Bushira a zaure, saboda ɗakin sa a cikin zaure yake, saboda kar ku ce ba ku gane kanin labaran ba. Ɗakin sa a cikin zauren yake. Kawai sai ya ce cire hijabinki. Sai na ce mishi yayan mu fa. Sai ya ce cire, ni ce miki. Kawai sai na cire hijabi na ajiye shi a gefe. Sai ya ce to cire kayanki. Sai ya ce yayan mu ba zan iya cire kayana ba, ina jin kunyanka. Ya ce to in ta zo ne in cire miki da kaina ko me kike nufi? Na ce a zan cire. Na ce yayan mu ina jin tsoro fa kar mama ta shigo. Ya ce na ce ki cire kayanki. Kawai sai ta zuge zubda riga ta. Ya ce cire kayan nan daga na cire. Ya ce cire zanin ki na kunce zannuwa na ajiye shi gefe. Kawai sai ba ka duke fulani na ta bayyana ba burara. Sai na ga yayan mu yaya wani zafara ya tashi, irin manyan wucin zakin nan ya zo ya cafko nonuwa na. Kawai sai ya saka fuskarsa a tsakanin nonuwa na guda biyu. Kawai sai ya fara shako ƙanshin jikina haka. Kusa yadda zaka ji idan har ka haɗu da namiji da mace suka haɗu kuma aka zo da wani salo irin like romantic way haka. Kawai sai ya zuƙo ƙanshin jikina haka. Na ɗan tsorata
ni dai a tsoraci nake saboda ban taɓa tunanin yayan mu zai iya yin wannan abun ba. Kawai sai ya fara lasan nonuwa na, iyakacin harshe sai ya saka a bakin nonuwa na yana latsa yana kakkada su haka. Gaskiya wannan time din na ji na fara shiɗewa. Ya fara min wasa iri-iri, yana ta jijjiga min jiki ko ina, ya ɗauki yatsansa yana wasa da shi a cikin a gabana, yana ta watsa da yatsansa a gabana, yana ta jijjiga min. Ni fa gaskiya a lokacin gaskiya bura nake so ba yatsa ba. Kawai sai na janye hannun shi, na tura shi kan gadon, na hau kan shi. Yadda ta tsorata yayan mu kenan. A wannan fagen ya kamata ku saurara ya aka yi na da yayan mu. Bayan na tura shi gado na